Ƙasar Nijar ana sa ran a wannan shekara ta 2024 za ta zama ƙasar da za ta fi samun haɓaka tattalin arziki a gabaki ɗaya Afirka. Ƙasar Libya kuwa ita za ta zamanto ta uku. Wani rahoton Bankin Cigaban Ƙasashen Afirka, Africa Development Bank, ya bayyana cewa ƙasashe 11 cikin 20 da za su fi samun haɓakar tattalin arziki a gabaki ɗaya a duniya, wannan karan za a same su ne a cikin nahiyar Afirka. Sannan kuma bankin ya bayyana cewa ƙasashen Afirka gabaki ɗaya ko kuma mafi yawancinsu ana sa ran za su samu ƙarin tattalin arziki a wannan shekara da muke ciki ta 2024. Sannan bankin ya bayyana cewa a ƙiyasi kusan abinda da turanci ake ce ma average, wato kamar idan aka ɗauki rabi na gabaki ɗaya ci gaban tattalin arziki da nahiyar Afirka za ta samu, zai ƙaru ne da misalin kashi 3.8. Sannan kuma bankin ya bayyana cewa akwai ƙasashen da za su samu haɓakar tattalin arziki sosai. A cikin rahoton da bankin ya bayar, ga ƙasashen Afirka guda 5 da tattalin arzikinsu zai bi haɓaka fiye da na saura. Wannan kuma ba yana nufin cewa na saura ba zai haɓaka ba, wato ba zai samu cigaba ba, amma dai waɗannan ƙasashen su ne za su fi samun cigaba. Ƙasa ta farko ita ce ƙasar Nijar, wato jamhuriyar Nijar. A cewar bankin, alƙalin masu nuna tattalin arzikin ƙasar Nijar zai haɓaka da kashi 11.2. Sannan kuma sai ƙasa ta biyu ita ce ƙasar Senegal, wadda ita ma tana a yammacin Afirka ne. Ita ma bankin ya ce a ƙiyasi tattalin arzikinta zai haɓaka da kashi 8.2. Sai kuma ƙasa ta uku ita ce ƙasar Libya, wadda ita kuma a ƙiyasi tattalin arzikinta zai haɓaka da kashi 7.9. Sai kuma ƙasa ta hudu ita ce ƙasar Rwanda, wadda ita kuma a hasashe tattalin arzikinta zai haɓaka da kashi 7.2. Sai kuma ƙasa ta biyar daga cikinsu ita ce ƙasar Cote d'Ivoire, wadda ita kuma a hasashe tattalin arzikinta zai haɓaka da kashi 6.8. Wannan bincike da ake yi ana gudanar da shi ne a kowace shekara domin a duba yiwuwar haɓakar tattalin arzikin ƙasashe, wanda hakan yana taimaka ma gwamnatoci domin ɗaukar matakan da suka dace wajen ganin cewa wannan ci gaba da ake hasashen za a samu na tattalin arziki an yi amfani da shi domin raya ƙasa, samar da ayyukan yi da kuma dai sauran shirye-shiryen da gwamnatoci suke yi. Ko a shekarun da suka gabata, mafi yawancin ƙasashen Afirka sun samu haɓakar tattalin arziki tun bayan da aka ɗage kullen da aka yi na corona, wato ɓarkewar annobar da aka samu a shekarar 2020. Bayan lokacin da aka buɗe ƙasashe, mafi yawancin ƙasashen Afirka sun samu ci gaban tattalin arziki, saɓanin na wasu ƙasashe a nahiyar Turai da Asiya waɗanda suka samu ja baya saboda wasu dalilai. Nahiyar Afirka kamar yadda aka sani ita ce nahiya ta biyu wadda ta fi kowace yawan mutane. Sannan yanzu nahiyar tana da sama da mutum biliyan 1, kuma bincike ya nuna cewa nahiyar Afirka ta fi kowace nahiya yawan matasa da samari, wanda hakan yana ɗaya daga cikin dalilan da ke nuna yiwuwar haɓaka tattalin arziki, saboda mafi yawancin ayyukan da ake yi matasa da masu ƙarfi a jika su ne ke taimakawa tattalin arziki ya samu ci gaba da kuma bunƙasa. Wannan dai shine ɗan takaitaccen bayani game da wannan rahoton. Sannan kuma ya nuna cewa nan da wasu shekaru masu zuwa, cikin ƙasashen da za a samu waɗanda za su fi samun ƙarfin tattalin arziki, akwai da yawansu daga cikin nahiyar Afirka.